da ina can da ina da ita bisabilillahi ruwa ba sa bari na in noma ta ina da da bakwai sai dai in tai diga Najeriya in naje diga Najeriya can ma ba samu bane nake tun da ba kasa ta bace ana kwangwamu ne ina dawowa amma yanzu samu ga albarka ta FAO tallabe mana an kiwaye wuri yayi kyau hakan ga nazo na sa dawa dawa ko dame mai sunan dame na samu 30 ga wake nan wuri ran ya zuba mana yaya ga soko nan wuri ran wanda shi kankan shi amfani ne wanda za a zo a saye kuma ina dauka ina kama elena mana ci